Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau mun zo ne za muku bayani game da yadda za ka gyara airpod ɗinka idan ya samu matsala. Ku biyo mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau darasin mu zai nuni ne ga yadda za ka gyara airpod ɗinka idan ya samu matsala. First of all, Assalamu alaikum. Yau na sake dawowa. Kamar yadda nake nuna mana abubuwa kala-kala, yau kuma muna da sabuwa wani ɗan ƙaramin abu da yake damun mu. Za ga mutum ya je ya sai airpod, zai zo ya samu Assalamu alaikum. Kamar yadda nake muku bayani ɗazu akan airpod idan ya samu matsala yadda za ka gyara. To wannan hanyoyi ne masu sauƙi, kuma alhamdulillahi na yi babban bako wanda shi ma ya zo da irin wannan matsala. To insha Allah muna so zan nuna mushi domin shi ma ya gani, kuma kuma da kuke saurara ku ga abin da za ku yi ba tare da kun ɗauke shi kun kai shi gyara ba an caje ku wani kuɗi. Kuma kai ma za ka yi koya ka yi da kanka, ka taimaka ma 'yan layinku, ko kuma in kana da shago wannan abun shi ma zai dinga taimaka maka. To bismillah. Assalamu alaikum. Na gode da wannan dama da aka bamu na mu zo mu faɗi kukanmu akan matsalolin da muke samu da wannan na'ura. Lalle hakikanin gaskiya ina samun matsaloli, kuma matsalar ce ta kawo ni nan. To alhamdulillah, kuma sai na zo daidai da lokacin da kake aiwatar da wannan program din naka. Kaga yana da kyau yanzu na faɗa wa su masu kallo menene matsalata, sannan kuma me nake so a yi min. Matsalata, ina da matsala da wannan iPod din, gashi nan kuna gani. Ko da yaushe ina dan fuskantar matsala, sai naga guda ɗaya ne baya yi, ɗaya yana yi. So akaram kallahu, ina so a taimaka mana da ya zamu yi, ba sai mun zo nan an ci mana kuɗi ba a koda yaushe. To bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuke sauraron mu, wannan airpod gyaran shi wani lokaci da aka samu guda ɗaya baya yi, ɗaya yana yi. To menene ya kamata ka yi? So da yawa muna samun datti yana shiga ciki. To sai kana lura wani lokacin matsalan datti ne. Idan datti ya shiga ciki akan iya samun baya yi. To sai kana amfani da abun sosa kunne, Gogewa haka. yawwa idan kana amfani da shi ka dinga duba idan datti ya shiga, za ka duba ciki ka goggoge, kuma ba a san ana barin shi da datti. To idan ka yi wannan abun haka ka samu bai yi ba, to abu mai sauƙi da za ka bi, hanyar da aka fi bi shine za ka ciro su guda biyu haka, gashi nan a kunne, za ka saka ɗaya a cikin nan, ɗaya a nan, ka mai da su duka biyu A kunnensu. yawwa kunnensu. To shine za ka yi factory reset. Masha Allah. Ba sai ka danna komai ba. Yawwa idan ka bude shi haka akwai wajen dannawa. Duk mai airport zai gan shi a nan gurin, akwai inda za ka danna a nan gurin. Masha Allah. To idan ka danna, in ka bar shi a guda ka, za ka danna. Za ka danne shi kamar sekon 10, wani yana kaiwa sekon 15. Idan yana blinking zai canja blinking. Kamar yadda mai saurara yake gani. To gashi nan ya kama da wani hasken wuta. Ya tsaya ba? Yawwa ya tsaya. To yanzu insha Allah idan ka gwada kan wayanka, za ka samu duka suna yi. To wannan kai ya kamata na gwada daga ko yayi duka biyu ko? Yawwa ya kamata. Ya rike mun wannan din nawa. To a yanzu abin da ya kamata mu yi shine za mu ɗauko
iPhone. Okay. iPhone shine wanda zai nuna mana abin nan yayi ko bai yi ba. ko bai yi ba Idan bai yi ba zai nuna mana guda ɗaya yi cancel. gaskiya ne. Idan kuma yayi zai nuna mana duka biyu a kai. gaskiya ne. to na bada waya tago Yawwa wannan iPhone kamar yadda jama'a suke kallo, zan bude wannan airport din akan kusa da wannan screen din na 'yan sakwanni kaɗan. zan kunna bluetooth ɗin ko Ko ba kunna ba yana yi automatic, to bai kawo ba, za mu sake budewa. To ina tunanin za mu ƙara rufewa mu sake gwadawa. To kamar yadda mai saurara yake kallo, gashi nan ya fito mana, a kwarai kuwa gashi nan ko ni na shaida. za gan sha fito akan screen ɗinka. ya kamata su masu gani kamar na ga ya ɗanyi haskewa. Yawwa haske ya yi yawa, to za ka yi connect, za ka danna connect. na yi connect. masha Allah. Za ka danna connect. ya yi connect. It's connected. Gani? Alhamdulillah. yanzu wannan ba ma sai na gwada da kunne ba kenan. Idan ya nuna mun guda biyun sun yi a nan kawai shi nan yanzu ya nuna maka da percentage na caji kai duka biyu sun fito, to za ka danna don. yanzu idan kai play sai ka gwada mana muje abin nan ya yi ko bai ba. wani gwada su duka don yi mun play don kowane wannan harka ta yi. To komai ya yi kyau, duka biyun suna yi. to masha Allah. barin cire daya, ka ji wannan yana yi. barin mai da daya, wannan ma ka ji yana yi. Alhamdulillah. a komai lafiya ne. To a masu sauraro, ina fatan wannan bidiyo da kuke gani insha Allahu kai ma za ka yi, kuma za ka iya ma abokinka, kuma idan gyara ma kake yi kaga yanzu ka samu aiki, wannan insha Allahu zai taimaka mana sosai. To amma kafin mu tsaya, muna so ku yi liking, ku yi subscribing da mu, ku yi liking, ku yi comment. Idan kuna yin comment shine zai dinga bani karfin gwiwan yin sababbin bidiyo wanda zai dinga taimaka mana. Masha Allah. Alhamdulillah, ni ma dai na ji daɗin zuwa na nan, kuma a yau na shiga wannan bidiyo naku. Alhamdulillah, wannan gaskiya kafa ce ta taimakawa mutane wanda ba sai sun sha wahala ba, sun fito sun kashe kudinsu, sun kashe kudin motarsu a gida. za ka koyi abubuwa da yawa. ka gani ma daga yanzu ba zan sake zuwa wani shago ba da zummin cewa za a gyara min iPod ina. hakan kuma duk wani abu da ya taso min, zan duba channel ɗinka na gani, na ga cewa ko akwai abin da zai iya taimaka min, ba sai na sake zuwa ba insha Allah. to na gode da aka ba mu wannan dama. Thank you very much. So alhamdulillah, kamar yadda kuke kallon mu, za ku sami ayyuka na hannu kamar wanda ba shi da aikin yi. Idan yana bin wannan channel din, insha Allah zai sami abin da zai dogara da kanshi. Kamar mu matasa da yawa, muna nan da yawa wanda ba mu da aikin yi, mun rasa ma ina da mu je mu nemi aiki. To idan kana bin wannan channel din, insha Allah za ka sami aiki da ya kamata kai. To mun gode, muna godiya a gare ku.